Allah wa a magana. Wallahi ta kasuwa. Allah wallahi hannu ɗaya ne yau wallahi. Yau garin ya cuta. Ba a yi wannan ba kasuwa. Ai ga wannan kawo kanki da Allah. Malam shiru ne ba komai a jikinsa. Mu kai shirin oga. A sun naira 70 a ce. Naira 70. Kai kana ji in za ka ba wani za ka ba maka ba maka wuce. Innan yankin ba wani da yamma ko ba haka ba. kai shikenan ba ka da sana'a. Ba shi sana'a zai biyo hanyar nan. Wai 70 ko sigari ba ta iya sha ba. Kai ga wani can kawo kansa, a wani can. Kai yau. Yana san shi me ku samu a jikinsa? Waya ce wallahi. Waya. A ku bashi abansa. Na dan comedy ne. A ku bashi kyale shi. Kuma na dan comedy. Ban san kansa zai yi. Koyi abin da za ka gaya mana shiga shikan comedy guda 7. Koyi su za ka fanshi kanka. Faɗa mana. Faɗa mana. Oga kana ga. Kuma durin ba.